wa ka ba ya lullube mai a gan shi ka gan da ya ka gan shi ne yace ka kai shi shi ne dan shege kuma na ga lido a ga da ba ta rawa ne ba ta rawa ba sai mutum ya yi sai na ka ta ma wannan din sai mutum ya ce ma to shi san baɗin na uban ka ne naka ne to ya za ka zo ka ɗauka shi ya dawo shi to ku kawai burin ku kawai dama fitowa kuka kai kayan gwamnati kenan kai uwarka to waye ce ku ɗauka yanzu ina za a same shi ni shi na ba ni ba sai inda ya dogo ina san ba sai godiya tsallake a ina tsallake santar labu wa ka ba wa waye wani yaro ne makwabci sunansu za ka faɗa wallahi ban san kai gidan su waye ke ina zuwa yanzu ka fahimta in na san sunan shi na rantse da girman Allah da ya halicce shi wallahi sai na ce wani ne saboda lokacin da aka je gidansu ya ba da sayan wadda akwai wani musulmi sai da mai kai ne ko me shine bayanin siyan mai kai ko ajiya ka bashi yaron nan daga dan gurawa da tarbiya wuya shi kuke kaiwa ajiya ko me ne magana yanzu shi wannan zai ce ni ya bawa ni kuma zan tsaya yi magana na uwarka ba kai ba ni zan yi magana daki a gane yadda abu yake shi ne za a san ba ni aka wa ba amma ina ce ba ni aka wa ba mutum ya nuna mana yaron da ya ba ta wani babban mutum da ya zo wucewa na titin nan da shi ta yi sa haka wanda san goya sai ce wa'ancin yaron Nibol, a wuce da sama mu gaba. na yi magana da ake da girman Allah in na zo nan layin ba shi na Allah ya ce Kai yawa ba, a ga aiki ne. wallahi